gaskiya soyayya a zuciyata ta zame min wani tamkar zane akan dutse wanda ba zai taba iya fita ba. Gaskiya na yi dace da na same ki a matsayin budurwa ta ka zan so kuma ya dore har ya kai mu ga yin aure. Amma kasancewar hakan sai na samu goyon baya daga gare ki 100%. Amma ya kika ce a bangaren ki? In dai wannan ne kai ka samu damuwa, ka riga da ka samu duk kana da muhimmanci matuƙa a cikin zuciya. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Oh no. Sadiya me zan gani haka? Dama ya zo shi. Ni ki mun shiru, ni ba san wata magana zaki mun kawai. Tun da Kaduna na taho ina tunanin ki. Mota ta samu matsala, yanzu wajen karfe 5 san zo garin nan. Da kayan zo a bayan nan. Kayan a cikin jakata. Daga bala uban dinga tunanin ke da in nazo za mu rika soyayya, in canza wannan kayan sa wannan kayan. Amma kin zo kina zalunta ta. Ba haka ba. Kin ga shigan da na yau kayan ne na zo akan sati guda a garin nan. Kayan a bayana ga sunan wani zan canza gobe canza. To kuma me gida ai ba dan namiji ɗaya aka yi ta ba ko? Da tunanin ke na zo gurin nan. Soyayya. Gwar ma jin kashe kaina ta wai. Kashe kai. Shike na gwar kawai jin kashe kaina. Ka sa ka ji me gida. Ka sa ka ni ga kifa tun ba ma in ni gwar kai kaina. Ka